Sanusi Lamido Sanusi ya yi magana a kan ɗauke sassan wasu ofisoshi a Central Bank zuwa Lagos. Jama'a Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sanusi Lamido Sanusi ya yi ƙarin haske a kan wannan tarzoma da ta taso tsakanin 'yan arewa da kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan ɗauke wasu ofisoshi a Central Bank zuwa za a kai su wato jihar Lagos. Da ma harkokin sufurin jirgin sama na ƙasa wato IFANS ya yi magana a kan cewa Central Bank dama ya yi cunkoso kuma 'yan siyasa ne suka murɗa zancen sam ba haka yake ba. Sanusi Lamido Sanusi ya ce wannan mataki da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka wani abu ne mai muhimmanci sakamakon wasu harkoki da ake yi na kuɗaɗe a Lagos an fi yawan yin su a Lagos sakamakon Abuja. Saboda haka ne ma yake ganin wannan abin da Bola Ahmed Tinubu ya faro yi to abu ne mai matuƙar muhimmanci, muddin in aka tafi a haka wato zai ƙara wa tattalin arzikin Najeriya bunƙasa da kuma ci gaba mai ɗorewa. Amma wasu 'yan arewa suna sukar wannan mataki da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na ɗauke wasu sassan ofisoshin Central Bank zuwa wato jihar Lagos. Mutane da dama suna ikirarin cewa wannan hali da Bola Ahmed Tinubu ya kawo na kan cewa cunkoso ne yawa wato a Central Bank ɗin sam ba haka ba ne. Wasu mutanen suna ganin wannan wata ajanda ce tasa ta daban, ganin cewa dama can bai fiye son ƙaunar yankin arewa ya ci gaba ba, yasa yake so ya mai da Central Bank ɗin da ma wasu sassan Federal Government ɗin zuwa jihar Lagos. Amma in aka yi la'akari da kalaman Sanusi Lamido Sanusi za su iya cewa sun ci karo da mutane masu hangen nesa wadda suka yi tsokaci a kan in aka ɗauke wasu sassan Central Bank kamata ya yi to a sama musu wani matsugunni a nan wato Abuja ɗin ba tare da an fitar da su daga jihar ba. In ana maganar cunkoso ne to ai Lagos ta fi ko'ina cunkoso, rahin samun sarari da kuma sukuni. Alhali kuma Abuja tana da fili sosai, ya kamata a ce an gina nan, ko kuma ma wasu suka ce to a kawo sassan manarahen Central Bank na Kaduna, alhali sun fi kusa tsakanin Kaduna da Abuja, maimakon a ce sai an ɗauke wato sassan Central Bank ɗin zuwa wato jihar Lagos ɗin. Wannan idan wannan abu ya yi matuƙa to gaskiya wani abu ne kuma na halin ko in kula da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake nuna wa yankin arewa, wato tun ba a shekara ɗaya da hawa mulkinsa ba amma yake ikirarin cewa zai mai da wasu sassan wasu abubuwa na Federal Government wato zuwa garin Lagos. Wasu mutanen kuma suna ganin wannan abu ne ba mai yiwuwa ba. Manyan arewa da dama sun fito sun yi Allah wadai da wannan yunkuri na Bola Ahmed Tinubu na ɗauke wasu sassan abubuwa wato na Federal Government zuwa jiharsa ta Lagos. Wasu kuma suna ganin dama Bola Ahmed Tinubu baya son yankin arewa, iya sa yi haka a hankali ma za a iya mai da Federal Government ɗin gaba ɗaya ta koma Lagos, tunda dama daga Lagos ɗin take aka dawo da ita Abuja wato lokacin General Badamasi Babangida wato IBB. Mutane dai ana ta tsokaci akan wannan abu, amma dai ga dukkan alamu wannan abun ba zai yiwu ba sakamakon sanatocinmu na yankin arewa sun haɗe baki akan wannan abun ba zai yiwu ba. Irin su Kawu Sumaila da Ali Indume da ma sauran masu kishin arewa sun fito sun nuna damuwarsu matuƙa akan wannan yunkuri na Bola Ahmed Tinubu. A jiya ne ma dai Kashim Shettima ya fito yana bayani akan cewa wai ba a fuskanci su bane na canzawa wasu abubuwa na komawa wato garin Abuja zuwa Lagos. Ya ce wannan abu ne kawai na ganzon kurege kuma ba a fahimce su bane. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka wato Mahaƙa TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku labarai.